Allah sarki. Babulay. Dan gwari. Ai ubenji jinan timice. Ka san wanda an yi duniya duk kasu bide bayan shakata. To kuma kaga ana ta shawara. Bai kamata ci na shigo Kano ba na kai shekarun nan ban karbi musulunci ba. Kai alhamdulillah. Ai abinda nake ta so kai kenan tuntuni kullun sai baka shaka nake nace dan gwari kakkai zuwan zomo kasuwa ya kamata ka ansa musuluncin nan. Allah sai ka ce kirin zuwan zomo kasuwa. Wallahi ku ka zo da gudu ko ba sari ya zo ba. Ba shi ma an zo ai ce fa ne abinci shi ba. Kakka zo da gudu ko ba da gudu. Wuce Allah sirshi. Ni dai ba fara ba bai zan gudu ba. Abi da yasa da mana zo Babulay kaga kana zuwa gurin maman fagara ko da yaci ba ka shan kunun mu ba na sha amma kaga nan ma wanda na da wajiya kana ci naman da yake da wajiya naman akuya nake ci ko na rago kawai akuyan gwari sai ka tona ba sai ka tona ba tika duniya mazaji ka akuyan da na ba ka karen jiya a waje ne gurin layin gidan sule kaka sule mutum da firi ko ka gan shi na gane Allah ba krimin kai gire shi ba to shine da na zo na wuce sulanci mini dan gwari na zaka je na ci sule zan shiga gangare hashi bisa ni ba zan kama kirin shi wai ka gan sule dama kai ka dauke shi wallahi min ne kiwo ta ci kake ko me abba tinyo shi man na cinye shi an yi kashin shi kuma kai ma ka ci kadan a jiki yaushe karen jiya da ka zo gidan maman fagara ba ka ci nama ba kace nama akuya ne akuyan gwarin ne wada Babulay wada kare me gudu duka ba wannan nan kawo ni ba ka san mene nan kawo ni ina so shiga dini cikin addinin nan amma ban zo da kudi da yawa ba ai addinin ba a shiga da kudi ai haka kawai sai ka shiga cikin musulunci ina ai kalmar shahada kawai zaka ansa kana ansa ka zama cikakken musulmi ba shan giya ba cin nama alade ba cin na kare ba cin na bari ba cin ba shan fari ba komai kana ji ko tunda Babulay ka fadi haka me zai ana bai zai birin kara shekaru ma a gwari ba su lokacin da zai becin kuma galla sai in shiga musulunci to ka san lokacin da zaka mutu ne kuma fa haka ne fa ka gani baka san ana mutuwa ka ba kuma nan ba na ji malamin da mutu a Kano ba an ci duka laifin da kai wa Allah an ka canza gifrin Allah za ya fi maka ba Allah zai fi man kana musulmi ba haka kuma saba kuma Babulay zaka na min mu shiga cikin musulunci ka shigo musulunci amma kuma dole sai ka daina duk abubuwan nan da kake a din na shakku na mama fagara ma na ci na man fijo lokaci da na koma gida zan be ci cin ci has da gifrin Allah za ya fi mini Allah bai san irin wannan abin kai laifi da gangan kuma ka je ka tuba mai an fi son ka tuba kai taubatan nasuhan ka gane Allah zai ci in tushe ko nan da ko na ci nan kai tuba na gaske yanda ba za ka sake aikata duka laifukan ka to duka ba wannan ba matan mu wanda maman shan kashin shagrin kasin mu wurin mu ta kawurin mata da yawa bayirin na Hausa ba gaskiya ne to matan mu na ga lokaci da na biro ne ja na zo Zaria na kara wani na taho Kano to mata nan mu an kai shawa boku Allah to wanda an fara bani wanda an yi kashin shi jimila to shi ma ya yi kashin yaro to kuma yaro an jirma shi ma ya kusa kai wanwan shi auke Allah saki ka samu mata miji kenan ba mi jan sami ka birin kika to shine na ci birin zuwan tumbe ka tun da kai na yi kashin ka cikin musulunci ko ba haka ba to kuma kana jin magana da Annabi Muhammadu an zo da shi ka ji shi ni kuma kaga bin ji dika ba shine na ci birin tambaye ka yanzu kaga wannan yaron da mini kashi tun da an jirma an kai won shi da ne ba wa wani a je mishi bota a mishi abinci a kwanta a kai mishi ruwa kaga bai kamata ba gwara a ci ni baban shi zai mishi haka saboda na kunan yaron wace ba za ka aure da shi ba za ka bar shi a gida kenan ko haka na so aure ba haka na so Babulay shi yasa kana fuskanta na a dai na gan ka sun ji zaka ya za a yi yarinya ta isa aure ba ka mata aure ba haka nan zaka bata ba aure mun ma ba shi mu ba kai zaka aure kanga haka na mishi amma dai kai wannan an yi katan banza wallahi tallahi kai ina ka taba ganin uba ya aure shi mu gari ban masala haka da ci addinin musulunci akwai matsala haka baya da kyau to ba kana musulunci ba
Oke kai ma ba ka zo ka kowa musulmi. Adin na shigo cici shine na fada maka shiri da na zan baka kudi ba ruwan ka da bin da zan yi. Zaka ban kuɗi musuluncin nawa ne? To wai duka wanda ne wani ne mishi. Wani ne wanda nan dishi a garin nan. Duka garin nan ba mai musulunci in gaya maka kowa shiga yi. Kowa yana neman tsira ne. Allah sirsi. Ni ma na shiga cici. Amma gaga shiri da na zan ci gabe da yi. Babulay birin tifin baka. Baka shiga musulunci ba har yanzu kana nan a inda kake kuma wallahi talla ka tubu wannan pipe din fa na wuyanka. Kana cire wannan zan koma doya. A dai ka cire zaka ga zan koma doya. Wannan abu? Allah kar ka cire min. Saboda me? Ma ba mu nan dora min wanda an yi kashi mu. Babulay yaro matan nan yanda na ga an kai girma shi ya nuna bizin ba kuwa ba ni zan ci kayan mu.